san me faru kuwa? Allah ban san me ka faɗa. Sadiq ya buga wa Mubarak ka dawo ba. Kai, amma wanda irin mataki hukumar makaranta ta dauka kuwa? To mu abin da ya fara a gaban mu kai kaga irin rigimar da aka a makaranta kuwa. Ki kaga jinin da ya zuba ku a makarantar nan wallahi da kana gurin sai abin ya baka mamaki. Saboda abin rigiman da aka dinga hukumar makaranta tana gani ta kasa daukan mataki. Abin ya bata mu rai fa. Ai gaskiya ya kamata da a dau mataki akan abin nan, in ba haka ba ci gaba fa zai yi fa. Me faru tsakanin kai da kai kuma da shi? Mubarak? Wannan yaran kwata-kwata ya gama raina na a makarantar nan. Na masa wani ya daina shiga gonar da babansa. Ba ma za ka durƙusa ba wai ina tsaye kana tsaye? Za ka min bayani? Ni a tsaye na ga dama yi. Ok, haka ka ce ko? Kai dama baka da tarbiyya ko? Kai na malami fa a makarantar nan. Ok, ina faɗa ma kana faɗa ke. Ka tsaya a matsayinka na malami a makarantar nan. Idan ba ka ba kai ma za ka yi da dama. Za ka yi da na sani fa. Zan yi ladama? Na daɗe ko ban ladama ba. Ji haka ne to na yi ladamar. Tun da kai baka jin magana za mu je in kai ƙaraka gurin hukumar makaranta. Ta san matakin da za ta ɗauka idan ma shugaban makarantar babanka ya siye shi da kuɗi za mu ji. Wallahi kai kwata-kwata ba. na kika shiga ne tun ɗazu ina ta neman ki. Wallahi kin ga Sadiq na ce ne ma gaba ɗaya na gama zagaye makarantar nan har na gaji ban gan shi ba. Sadiq mana Sadiq ɗaya ne a makarantar nan wanda kika sani na je ne. Ya me labari? Labari dai na ji a makarantar nan ana ta cewa ai Sadiq yana son shi yana matuƙar son shi amma ke kwata-kwata ba kya son shi na ji ma an ce har mare shi take saboda ya ce yana son. Kin san gaba ɗaya halin shi ne sai a hankula ba shi da ladabi gashi ba shi da girmama malamai a makarantar nan. To ni dai idan na san Sadiq mutum ne kamin lalle dai ni dai yadda yake nuna mu gaskiya ban taɓa ganin wani hali na shi mara kyau ba. To yanzu ke me shawaran ki a kan haka? Gaskiya ni dai shawara ta. Gani ne kawai dama in baki shawara ya dace a ce ke ma ki so shi tunda na ga yana masifar son ki. To shi ne kar ki damu iya wuya. Ina da kin amince. To shi kenan ka. abokina wallahi kwanaki ta ban mamaki kebi wai a ce a tsakiyar makarantar nan a gaban mutane yarinyar ta daga hannu ta zabga mamari wai amma wata ce komai ba ina gurin fa na so a ce a sannan ya mata wani abu wai ta bude barta amma ni kunya bai ban fa a sannan kunya ya bani wallahi kunya ya bani kai shut up kar ku ga kamar na yi shiru na kyale komai ko tamin ne saboda a makarantar nan dole ne in dau mataki saboda a makarantar nan na fahimci cewa mutane dan sun ga muna mu'amala da su na fara'a gabaki dai an raina ni har a ce har wannan yarinya ita za ta kalli tsawon fuska ta tafka mun mari to wallahi Allah yanzu ni na san matakin da na dauka yanzu ba na zo wucewa yaro ya zo ya gifta wallahi sai na yanka shi kuma sannan again wannan yaran din gidan mai kudin nan naji an ce ya tafka Mubarak katako aka gaskiya ne to wallahi shi ma sai na dauko mai fansanta na ji wallahi dan jiya ma can ne jikin nashi ba da gaskiya abin nan ya mutu tsorata ni ai gaskiya da ku ta yadda na je na ga wani ciwo a nan abin ya mutu tsorata ni ka san ban zo makaranta ba ranar ni ba lokacin da ya nufi ko kai inda ka san ban da ya dace ba ka ce ma ya mutu ban zo makaranta ba sai sa
dukan da sadaka yawan bara gaskiya dai abin ba da ni kana abin ya so da sosai amma wanda matakin kuma makaranta suka dauka wallahi har yanzu ban da an ce kuma makaranta ta dau wannan ba amma baka sani ba in ba ta dauka ba ni zan dauka kai baban sa fa yana da kuɗi to dan yana da kuɗi gwamnatin ma tana laifi ana hukunta ta balantana wani Ni zan daki mutum kuma ta daura ubansa da wannan yarinyar wallahi a makarantar nan sun shiga gaskiya. Dalla malamai kun zo kun cika mutane kunne ta aji shashashai kawai kazamai da ku. Malam Mubarak, ya gari ya aiki? Lafiya lawan ya jiki? Sauki. Wai Malam Mubarak sai ka shigo makaranta? Wallahi idan ban shigo makaranta ba to ina zan je. Gani ne kwata-kwata zaman gidan gaba ɗaya ba zai mun daɗi ba. Aba Mubarak, yadda ka ji wannan rauni a jiki bai kamata a ce ka shigo makaranta ba. Ya kamata a ce ka zauna ka huta a gida. In ka huta abin da ya samu sauki. Gani ne zaman ne a gida kwata-kwata ba zai yiwu ba ne. Gaskiya Mubarak, yasa nake son ka a makaranta amma kuma ni gaskiya abin nan ban ji daɗin shi ba wallahi. Wallahi Sadiq abin da ya bai dace ba. Haka ne to amma ai abin ne kawai sai dai yanzu wannan Salim ya shigo makaranta? Wallahi Salim ba su shigo makaranta ba. Inda su shigo makaranta zan gan su. Tabbas tunda ni ma ban dade da shigowa ba. Dan na shiga aji ma na kai jakata na je amma kuma ban gansu ba. Kuma ban ga jakarsu ba. Oke to shikenan bari in haura kawai. To shikenan Allah ya sauke, Allah ya kara afuwa. Ya baba wai ba wani labari ne. Ai ba wani labari da baki ɗaya gari ya cuta ba kuɗi ba harka kuma ka san harkar ce yanzu ka baki ɗaya sai a sulu harkar ce ma sai ka ɗan saboda kai ka iya takunka in baka iya takunka ba ga baki ɗaya sai ga to ai abin dubawa kenan gaskiya aure za ka yi aure da zan yi to bari ka je ka fara soyayya a ce ka turo to ai duk nan ba matsala bane ai turuwa ba aure bane wancan ba Mubarak bane Mubarak bane wancan gashi ne kamar shi da gari Mubarak ya wallahi Mubarak ai ni na ta kwata ba kai bane kai Mubarak ya ake ciki ne normal wallahi wai ai ni gabaki ɗaya ma ka bin kunya a ce a makarantar nan kamar kai ka rasa kamar kai wai ka tsaya wannan yaron nan wai ya dauki katako ya tafka ma abin da nake so ku fuskanta shi har yanzu ba ku gane cewa da rayuwar dan talaka da ta dan mai kuɗi wallahi da bambanci saboda shi dan mai kuɗi duk abin da yi yana ganin daidai saboda shi dan talaka ba shi da galihu kuma dan talaka me zaka yanzu ka je ka make an kama ka shi ba saboda mu ba mu da galihu ai ba wai haka bane ba ka gane su duk abin da suke kawai daidai ne kawai dai komai ya faru ya riga ya wuce ni dai ya gani wannan dukan da ilabta ma ai ya tuce ka ba bayan wannan ba ina dai ya dake ta wallahi a wajen hadda rami za mu dauka za a tara ni za ta shigo yanzu ya ake ciki sai wa me yake faruwa wallahi ba mu san me yake faruwa ba dai makarantar naga ta fara canzawa a gaskiya dai makarantar ta bari kai suna da wannan me masu nayi ne Barak ba Mubarak ba wannan dan iskan dan gidan mai kudin nan
ina nan ni ba na tsare shi bari ka ji an yi tsakanin wasu duk da kowane ne ji ba abin da suke kowane dan kallo ne ba abin da ya dame ni na tsare su da kiɗin ma gaba ɗaya so nake ma da shi ina da yara sassare shi ne magana wallahi su sassare shi abin da yawan mu ba ne abin da ya dame ai wallahi nan gaba ɗaya abin fadararru wato nan munafunci na ma kuke kenan munafunci me rami kai awa da zaman tsoho dan Allah dan annabi wato munafunci kuke saboda Sadiq ya mun dukan mamaki ko na je na dan gijiya na dawo shine za ku zo kuna munafunci na to munafunci me muke yi kana wai ke ba masu jaba ne ba ma dan Allah ji tsoho dan Allah kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un COVID-19 Allah mu kaka koro mana corona da Allah gulma kadin me muke haka ne magana inna lillahi wa corona ka san Allah bar gani na haka kamar kudin gudari Allah an ka zo na ba za ka ji daɗi ai gwara ma kudin gudari Malam barka ne. Kwana biyu. Wallahi alhamdulillah. Daga kilas kake ne? Wallahi a haba ai ina nan ka sani na dan je wani ba na kai. Gaskiya ne. Ya ayyuka ko alhamdulillah ya gida. Wallahi alhamdulillah. Ya hutu. Kai wannan ka san hutu dan adam kuma ina kai waye wannan kuma ne? Ya zo gaba ɗaya wannan yara ko gaiso da mutane ba Sadiq kenan ba shi da mutunci ba shi da tarbiyya wannan yaushe ya zo har yake irin wannan abun ma kai baka san kwaya ne a school din nan ba ko kai fa baka da mutunci wannan ne ke baka san shi bane ba waye ke din da nan tsaya na gaida kai ba ma ka girmama ni ba balantana shi kana ganin sa babuwar fusa ko kai ma kamar to ka a dakata din to da ka ga masa waye ne a school din nan ba na san irin wannan idan na zo ba na bukatar wani malami ya da wai ya samu ƙwarin gwiwan ma faɗa haka fa inda ka san Musa annan sa kana ji ka kiyaye next time wai shi malam wai wannan ne haka ba dibe da kunya yana kafa ma uban sa yana da dukiya kawai shi ke nake raina mutane hankali yin wurin da zamu mu gyara sa sai ga hukumar makaranta tana nuna ba haka ba to a tunani na koi mahaifinsa ya siye su da kuɗi ne shi yasa duk rashin mutuncin da yake yi a makarantar nan abin ya ban mamaki ana kallon sa a banza zai wuce haka ga mun nan ya zo ya gaji da mu ma haka amma yanzu sai wani tsalle ke shi nan ya zama gari yaron nan ba shi da tarbiyya kwata-kwata automatically ɗan nan ba shi da tarbiyya wai kada ki dambe ka mana wai kai yanzu ka gama karatu tunanin ka me kake so ka zama Allah sarki ai babban buri na idan na gama karatu in zama soja na fito da star uku nan nake gaya ma abin zai mutu kan burge ni yanda nake so soja kai kuma shine a ranka shine kan arena kai kuma ka hau gwari an yi babban buri na zama likita dakta wallahi to kuma ai din normal ne tunda kai ma gwanda ke gwada mu amma soja da nan kuma ba bare ya gani wai da mana tafi makaranta amma ko kuma kai na mana bayani mu biyo ta gidan ku mu dan biyo ma wannan ba rayuwa bace abin ya ban mamaki har zan biyo ta gidan sai dai tunanin ba zai fito ba dake na ga da akwai wannan a wannan sa to ya zikin da sauki Allah ya harkoki ya mu'amala ya komai wai kai da fa na zo nake ta neman kwashe wai kun koyi kuna na a to kai da ma za ka zo makaranta amma ko ka sanar mana mu biyo mata gida ya zikin to da sauki Allah sarki wai tsayan tambaye ka me hukumar makaranta ta dauka akan wannan abin da aka yi ma to me hukumar makaranta ta dauka akan wannan abu ai ba abin da za ta dauka kamar ya saboda ban da gatan da hukumar makaranta za ta iya daukar mu mataki akan wannan abu ha ba dai kana da gata kana kai ne babban mai gata ma saboda gatan ka Allah duk mutumin da aka yi mai irin wannan a rayuwa wai kai dan ka zo a matsayin ka na mai kuɗi kana wulakanci a rayuwa to dole sai ka samu sakamako don haka da ƙarshe dole sai ya zo ya samu ƙarshe sai ya zo ya nemi gafara ya dafa kabaka yana neman gafara ma wallahi wai ina mai baka labari wannan yaron ma wace irin toshewar kwakwalwa ce da rashin basira da za ta sa akan dan wannan abun
daga mari kawai ka dauka ta woga zo ka buga mutum nan gaba zai ma iya yin kisa kenan kuma yana tunanin ya kashe banza. Yana fa abin yawan mamaki ai ba zai yi wannan yaran dole mu ci uwarsa saboda ba zai yi idar waje maka ya zauna lafiya ba Allah wallahi dole mu hukunta shi. Kuma baka san wani abu ba ai bai cika jarumi ba in dai ya cika jarumi wallahi sai dai zo ta gaba amma dan me zai zo tinkari ka ta baya shine na azin sanar da maka a class wannan zana da wani sabon malami wa malam Mahmud da ko Mahmud wani na kira nan wai na kallon sa ba zan gane shi ba shi da malami su to ai shi ma ya kamata ma idan ka zo wucewa ma su baka girma su da kai ai girman ka ne na ba wani sai kai da ka baka san wa sai makarantar nan halin da ce gida gare mu idan ya sa yau da sai na taka shi na ran ai kai ne ma ka tsaya kana wucewa wucewa za ka kare shi ku dakata na fahimci cewa a makarantar nan kana rashin mutunci kana mutane ni fa da mu wannan dan na tsane shi makarantar nan na tsane shi na tsane wannan dan ga mu shiru fara kairan ba na fahimci a makarantar nan kare na uban kowa naga kuma mutane sun ki daukan mataki to wallahi ni zan dau mataki da kaina kai ke bi kake ko kabir yes kana ga ina baka dama kana samun wani kofa kana ga mun magana ina gyale ka to ka kiyaye duk lokacin da aka ce na jo kanka billahi ladi sai kai da dama haifarka da aka sai kai da zuwan ka duniya taki da kai ni fa dama wannan yaron na tsine shi a makaranta na tsine wannan yaron shiru ba da kai ba Assalamu alaikum jama'a masu kallon shirye-shiryen mu na rayuwar 'yan makaranta. Yau akwai wani tuni da nake dan so in yi muku wanda na san wasu dan manta. Abin da nake so gane duk abin da yake faruwa fa a fim din nan shiri ne ba wai gaske bane ba. Ko ku ga ana ta girman kai ko cin mutunci da wannan abu duk ku dauka gaske ne nan. Na san akwai wanda idan yana kallo musamman in kallo ya daɗi sai ya manta ma kallo yake dauka abu ne da yake faruwa a gaske ya kamata ku ringa tuna wannan shine nan duk wani girman kai da kuke gani a fim ba haka nake ba wannan laifin director ne nan shine ne ya bani wannan character din ina mai tuna muku idan kuna kallo ku dinga tuna da fim kuke kalla ba gaske bane ba duk girman kai da kuke gani a gaske ni ba haka nake ba to assalamu alaikum yan uwa mata maza da abokai da farko dai ina mai faɗa muku cewar ni ne sunana dai yan aminu kuma mubarak a rayuwar yan makaranta wanda ina mai farin cikin biya muku wani sako wanda lecturer ya faɗa cewar idan kuna kallo kuke tunawa da cewa kallo ko kuke fim ne ba wai gaske bane girman kai da kuka ga yana yi itaka wancan idaki wancan imaru wancan ya hankali wancan itunkuli wancan duk a fim ne ba gaske ba sannan ni ma da kuke ganin ana zagi na a yakune na a komai da aka dama a matsayina na dan talaka to ni ma ba dai haka nake ba a gaskiya dan talaka ne ni amma kuma ba mabiyaci bane ni saboda haka ina kuma mai da tuna muku cewa kada kuke ɗauka Sadiq a ne girman kai saboda kuna ganin yana abubuwa daban-daban a cikin shirin nan fim ne kuke tunawa da cewa fa fim ne ba gaskiya ba kuma ina ga muku abin da ba ku sani ba madalla shi wannan Mubarak din shine director Amin shine director wannan shine na rayuwar 'yan makaranta sannan kuma shine kula da kan karakter narkeken kai sannan kuma ina da me da muku kai members duk ku sannan kuma ina da ana muku ana mamaki ba wai ya malam
malam yawa ku ci gaba to ni yanzu me zan ce muku ga ni ga babban malami ya karanta da mu